Barka da zuwa Ash Multimedia. Na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ta mai gari, kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Shi kuwa bude idon sa yi a hankali, ya sauke su a cikin nasajida, wanda ta kafe shi da idanu cikin tuhuma. Inda DJ da Shemi ya waiga ya kalla, kafin ya maida dubansa ga Nasir ya ce, "Sai ku maida ta gida tunda kun rama." Yana gama faɗan haka ya juya ya fice. A dole Sajida ta bi shi ita ma. Ita kam Yusra ko ta kan DJ da ke kwance bata yi ba. Ta lallaba ta shige cikin ɗakin ta. Shi ma Nasir din binta yayi. Inda babu shiri, dole ya dauki emergency care box ɗinsa ya nufi pad ɗin Habib. Ya musu dressing. Kafin suka dawo inda take kwance. Har yanzu tana nan yadda suka batta. Ita ko DJ bacci ne ya dauke ta a wurin. Sai sauki ajiyan zuciya take cikin baccin. Ko da suka shigo suka iske ta a haka, Nasir ya kalli Sura ya ce, "Ke, je ki tashe ta tafi gida." Wani kallo ta yi masa kafin ta ce, "Kai ka tashe ta mana." "A'a, aike na kai fi cancanta ki tashe ta. Tunda ke kika saka aka kawo miki ita." Lalle. To ai sai ka duba a cikin ni da kai waye fi shan jiki. Kaga kenan wanda ya fi wahala shine ya fi matsuwa da a bar shi ya huta. Ni zaka dana wa tarko in je in taba ta yi min yanda ta yi maka? Ka ganka kuwa? Ta faɗa tare da sakin dariya. Kulewa Nasir yayi kafin ya ce, "Ban gani ba amma na ga naki. Ki duba gefen bakinki da kuma kumatinki. Ga dan kulalin cycle ta miki na musamman. Don haka ki wuce ki je ki tashe ta da bar min gidan nan. Ina zaman zamana ke da mami kun je kun ja min an zo an roda min jiki. Yanzu ta ina zan doshi zubarwa a jikina. Yarinyar ta fita hage min jiki. Sai ka ce wata kura? Ni ina zargin ma a garin nan akwai damusoshi. Ashe da alamu a cikin su da girma. Bayan haka ma ina jin ta girma da ƴaƴan aljanu. Ni dai wannan yarinyar ba karaman jaraba baban malam ya jefo mana ba. Kaga, ni ba wannan ba. Yanzu dai ka samu maganin da zan sha. Wallahi ji nake fuskata duk ta daure." Hararanta yayi kafin ya ce, "To duk azaban da kike ji bai kai wanda nake ji ba." Suna tsaka da maganan DJ ta yi juyi tare da yin miƙa, alamun za ta tashi. Da gudu suka kwasa suka rinka rige shiga cikin ɗaki. Ɗakin ma Yusra ta riga shiga. Inda tana shiga yayi daidai da Nasir ya kawo kansa kenan yana shirin zai kusa. Ai kuwa ji kake bam tare da wani irin sauti kom a goshinsa. Goshinsa ya daki kofar. Ko zafin da ya ji bai bi ba ya danna kofar ya karasa. Ya sanya ki kafin ya jingina da bayan kofar. Suka shiga mai da numfashi kamar wanda suka yi gudu ko wani aikin wahala. Jin goshinsa ya yi kololo ne ya saka shi saka hannunsa ya taɓa. Ya ji zafi kuwa. Kallon Isra'i da ke zaune a gefen gado tana mayar da numfashi. Kafin ya ce, "Kinga, ki kira mami ta turo a kwashi yarinyar nan." Da sauri ko ta ɗauki wayansa ta shiga kiran layin mami. Tana ɗagawa Yusra ta ce, "Yawwa mami, don Allah ki turo a ɗauki yarinyar nan, please." Jin haka da mami ta yi ne ya saka ta faɗin. "Ba kuka ce a bar ta ba ta yi kwana 2 ba? Me kuma na cewa a da a ɗauke ta? Ko kun gama wuce fishin naku ne a kanta?" "Ai gara kawai ta tafi ɗin, in ba haka ba." Fiske wayar Nasiru ya tare da faɗin. "Hello, mommy. Au, kana kusa ashe? Ya aka yi ne, na ji kun ci a tura ɗauke ta yau. In ce dai kun ci ubanta dai ko?" Ya san halin mami, in ya faɗa mata abin da ya faru, za ta iya sa su ɗaukan wani mataki. Shi kuma a nasa tunanin ya lura, duk lokacin da yawa yarinyar nan wani abu, to kuwa sai ya ga shi ya fi cutuwa. Ƙara maimaita tambayar ta yi, hakan ya katse mishi tunaninsa wanda yake yi. "Ko baka ji na ne? Kin yaushe ma? Ai ba ƙaramin lallatsa ta nayi ba. I hope dai dadi ma baya nan, don bana son ya ganta a wannan yanayi. Gashi kuma Yusra kin san da rigima, ta ce lalle sai ta koma a yau din nan. Wai dan kada in kisan kai, saboda yan ta gana lugubuita mata jiki. A to in dai haka ne, ai ga ta dawo din. Dadin ku yana nan, kada kuma ya ganta, ya ce me ya same ta, ta faɗa mishi gaskiya. Ka san shi ba akan yarinyar nan kamar wanda aka sihirce shi. Dan haka ina kawai ku barta ta ƙara kwana, kafin nan ta dan murmure sai ta dawo. Bayan ya tafi, ni kuma sai in bajina wa haushin. No mommy, ai da hukuncin da ya kamata na yi mata zan gama yi mata shi. Ke dai kawai ki barta kawai, amma dai ki tura ɗauke ta ɗin kawai don Allah. Tunda kun matsa dai, to ka kawo ta mana. Kaga sai ka faɗa wa dadin kama abin da ta yi maka na laifi da ya sanya ka hukunta ta haka. Ni kan yanda nake din nan, ina son iya fita ki ganni, ya faɗa a zuciyarsa. Ya naji kayi shiru. Na gane zai yi wuya in samu lokaci, don ina da mitin karfe 8 na dare din nan. Gashi zai ɗauke mu lokaci kafin mu gama. Kuma ma ni ina naga lokacin da Hassan kawo ta. Kawai ki turo a ɗauke ta ɗin. In ya so sai ki san abin da zaki faɗa wa dadi. Wato in ma ya ganta kenan. Ko kuma ma kawai ki hana haɗuwar tasu. Okay, to hakan yayi, ba ni Yusra. Wayar ya miƙa wa Yusra suka ƙara yin sallama da mami kafin suka kashe. Shi kuwa Habib ba ƙaramin fama ya sha ba, kafin Sadija ta fahimce shi.
sai da ya sha aikin rarrashi tare da faɗa mata kalamai masu kwantar da hankali kafin suka koma normal. Ita ko DJ ko da ta farka, ganin har ta yi baccin gaske daga baccin ƙarya, ganin yana sau kwasa da gudu ɗazun duk tana kallon su. Jin jikinta yana mata ciwo ga kuma fatanta wanda ya tashi inda Nasiru rake ta. Tunawa da abin da ta yi musu ya saka ta sakin dariya tare da faɗin a fili. Wallahi tun da kuka yi min haka sai kun sani. Wato ni kuka kawo, ga jaka ku yi ta mata har tsawon kwana 2. Ba ku san DJ bane ba. Na gwada muku kalata ta fuskar rahama kun ki fahimta. Yanzu ma aka fara game din. Let's see who is going to be the winner between us. Ɗakin da ke fesin nata ta nufa. Kowa ta shiga haka ya nuna mata bedroom ɗin Yusra ne. Don haka kanta tsaye toilet ta nufa. Hita ta kunna har ruwan yi dumi kafin ta fara yin wanka. Tana yi tana wash tare da matsar kwalla. Tana kuma ayyana irin fansan da za ta ɗauka a kansu. Ni ko na ce DJ, kar fa ki je ki kisan kai. Ta jima sosai kafin ta gama. Ta ɗauro alwala ta fito. Ta buɗe durowa ta shiga neman kaya sai ka ce ɗakinta. Ta san duk kayan Yusra sun yi mata yawa. Duk da dai ba sosai ba. Don haka ta shiga neman riga ko da doguwar riga ce. Cikin sa'a ta samu kasancewar riga yana da maɗauri. Sai ta ɗaura sai mata daidai. Bayan ta yi sallah ta fito falo. Inda ta hango mutanen gidan suna ta zuro kansu suna leƙe. Duk tana lura da su ta share su. Ta zo ta zauna a falon. Ta ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya. Ta shiga yin tunanin me ya kamata ma ta yi musu ne. Bata jima ba, ta tsinkayi bugun kofan falon tare da sallama. Kwarai ta ɗau murya. Na baba Habu direba ne. Amsawa ta yi tare da faɗin ana zuwa. Su kuwa mutan gidan suna ji aka fara takaddama. Nasa ya ce Yusra ta fita, ita ta ce shi ya fita. Kowa ya ki fitowa. Cikin hasala ya ce, wallahi dai kin ji kunya. Wannan irin tsitsiyen yarinyar ta sa ki kasa fitowa saboda tsoro? Mun dai ji kunya ni da kai. Idan kai ka kira ni babba akan ta, amma akan mu ai kai ne babba. Kai ne ya kamata ka fita ka sallame ta, tunda kai ne mai gidan. Ni kan ba zan je ba. Don ko yanzu ban gama jin ciwon zafin da nake ji a jikina ba. Haka kawai yarinya ta zo ta ƙara min ciwo? Kana gani ma, dan raini har sa man kaya ta yi. In ka fita ma ka ja mata kunne da cire min kayana wallahi ko kuma in ci mata uwa. Bude kofar yayi tare da faɗin. Zo ki je da kanki sai ki faɗa mata. Ai zuwa da kai yafi sako. Maza zo ki je ki faɗa mata. Ki faɗa yana mai nuna mata hanya. Wallahi babu inda zani. Dan suna na ba Saratu ba. Zan iya zuciya in shaki yarinyar na har sai ta mutu. Kaga kuwa maganin kada a yi kada a fara. Wuce kawai ka sallame ta bar mun gidana. Ya so ya ƙara magana amma sai ya kyale ta. Ya san halin Yusra akwai raini. Gara ya koma mata asalin Nasir ɗinsa. Don kada ta ga damarsa. Cikin haɗe rai ya fito tare da rufo inda DJ take zaune. Ko kallonta bai yi ba ya wuce ya nufi ƙofar falon. Bayan ya buɗe suka gaisa da Baba Habu. Ya ce masa bari ya kira DJ ta fito sai su tafi. Yana shirin shiga suka yi kicibus da ita. Ke, maza inda akwai abin da za ki ɗauka ki je ki ɗauka za ku wuce gida. To ta ce masa ta da raba shi ta wuce. A ransa ya ce, wannan duk wanda ya aure ki ya aura wa kansa masifa da kuɗinsa. Bakin motan ta nufa shi kuma yana ganin haka ya koma ciki. Tana ƙarasawa bakin motan ta dubi Baba Habu ta ce, Baba, don Allah inda hali ka ara min wayan kan kira dadi. Mika mata yana washe baki bayan ya maso numban Alhaji. Flashin ta yi, inda dadi yana zaune yana cin abinci. Ya ga shigowan kiran Habu direba, kuma ya san ya tafi ɗauko Khadija. Hajiya ta faɗa masa, don haka ya san ba abun mamaki bane ba. Wataƙila akwai wata magana ne shi yasa ya kira sa. Ɗaukan numban yayi. Muryan Khadija ya ji, don haka cikin sauri ya ce, Lafiya diyata? Lafiya kalau dadi. Dama na ga baba ne ya zo ɗauka ta. Kuma ni gaskiya dama kinga faɗi kawai kanki tsaye. Khadija, me kike bukata? Dama cewa zan yi. Mun yi magana ne da Anti Yusra da kuma matar Yaya Habib. Shine suka ce in dawo nan da zama. To shin nace su faɗa maka wai ba za su iya ba. Shine nace to ni bari na faɗa maka. Dadi ya ji. Dan haka cikin sakin fiska ya ce, Ka ji su, to ai wannan ba matsala bane ba, duk ɗaya ne. Na kuma ji daɗin hakan ƙwarai. To na gode dadi. Gobe a ba Baba Habu uniform ɗina sai ya kawo min. Zan wuce school idan mun taso sai na biyo na ɗauki kayana. To babu damuwa, Allah ya kai mu, Allah ya muku albarka. Amin dadi ta kashe wayar tare da miƙa Baba Habu. Ta ce tafi kawai. Ita ko ta juya ta koma cikin gidan. Tana shiga falon ta tarar da su a zaune. Jin an buɗe kofa ne saka su juyowa. Ganin DJ kusan a tare suka miƙe suka furta. Lafiya, me kika dawo yi kuma? Bata tanka musu ba sai ta fara ƙoƙarin zama. Sai ta zauna kafin ta ce, Na ci kunce kuna so na muku kwana 2 ne. Shi na ce bari in zauna ɗin kawai yafi. Kada in tafi ku rashin kyautawa ta ko kuma mu ta yi faɗa. Mun shiga uku. Kut, in kin isa Allah tsina. Ai wallahi ba zan zauna da ƴar jigaliya a gidana ba. Cewan Yusra tana faɗa tana huci.
Shi ma Nasir cikin haɗe ya ce, ke, ina wasa da ke ne? Wallahi tun muna mu kaɗai, ki tashi ki tafi. Gidan waye za ki zauna? Waye zai yadda Ebola ta zauna masa a gida har na kwana 2? Ko ki tashi wallahi ko in babballa ki a kwashe ki a kai ki. Gani suka yi ta miƙe. Yusra da dama tuni ta miƙe tsaye ta rike kugu. Ganin DJ ta yo kanta, ya saka ta kwasa da gudu ta yi bayan Nasir. Wanda shi ma ganin DJ ta miƙe, ya dan ji wani abu a zuciyarsa, amma fa gara ya nuna mata shi din namiji ne. Don haka sai ya dake ya tsaya yana faɗin. Ke Yusra me hakan ne? Ban san iskanci fa. Sai da ta karaso gabansa ta kalle shi ido cikin ido. Shi ko ya kawar da kansa, domin shi in yana kallon idonta sai ya kamar idon mage. Bare kuma yanzu da ya kara tabbatarwa kansa, yarinyar na ruwa biyu ce. Wato mutum aljan. Don haka bai san haɗa ido da ita. Kada ya je, ko maguzawa ne akan ta'ar nan farko, su nuna masa ba san hasken addini ba. Tsinkayen muryar ta yi tana faɗin. Haba yayana, yanzu kawai dan nace zan kwana 2 a gidanka kake korata? Bayan kuma tun farko ko ka nemi da izo in yi muku kwana 2 a wajen ku? Ai ko ba komai, na yi muku haka ko dan zumunci. Amma tun da ba kwa so kenan. Jin kalaman da ta yi ya saka shi sauki ajiyan zuciya, domin ya san yanzu ta ce za ta tafi. Amma me? Sai ji yayi ta ce, tunda na fuskanci ba kwa son in zauna a gidanku. Hakan na nufin tun yanzu zumuncin mu zai samu rauni. Kuma na san mai gari ba zai ji daɗi ba, bare kuma iyayenmu. Don haka, na yanke shawarar zama a gidan nan har sai ranar da na yi aure. Me? Inna lillahi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka manta, baka hada da ayatul kursiyu ba. Cewan yisar da ke bayan Nasir, wanda take ta kwaro addu'o'i. Dan kawai jin da ta yi, DJ ta ce za ta zauna a cikin gidansu. Ita ko DJ dariya ma abin ya bata. Cikin zuciyarta cewa take, ikon Allah sai kallo. Ganin ya yin shiru, banda ruwan da la'ilai babu abin da yake yi. Hakan yasa DJ faɗin. Haba ya Nasir, me na kana ta addu'o'i ko wani abin ne ya faru? Kin ga DJ, dan girman Allah, don ma'aikinsa, na roƙe ki taimaka ki koma gida kin ji? To wai saboda me ne yaya? Ta tambaye shi. Ya san sha'anin jinni, don haka ba lalle ne yarinya ta san abin da ta aikata musu ba, kuma baya so ta sani din. Don haka sai ya waske ya ce, kawai kin ga, mami tana da hawan jini. Gashi ma yau mura take fama da ita matsanaciya. Ina ma zargin limoniya ne gare ta. Kin ga, gara ki zauna a kusa da ita. Na san zaki taimaka mata da wasu abubuwan. Haka ne kam, ya kamata in koma. Yawwa kanwata, ya faɗa a raunani. Yusra ma har da gyara kai take faɗin. Wallahi kan gara ki je kanwar mu don ta yi kewarki. To shikenan ta faɗa tare da faɗin. Ni zan wuce to sai da safe. To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, a sauka lafiya. Kofar falon ta nufa, har ta isa sai kuma ta tsaya ta juyo. Yaƙe suka yi wata tare da ɗaga mata hannu. Ita wallahi ma dariya suke bata. Don haka sai ta ɗan dara kafin ta ce, La, ya Nasir, me ya same ku ne a fiska? Kai da anti Sura duk na kun ji ciwo. Saurin kallon juna suka yi kafin daga baya suka haɗa baki wajen faɗin. Accident ne. Subhanallahi, accident kuma? Da kura ko kuma kare? Don wannan naga ciwon kamar ba da mota bane ba ko wani karfe aka yi shi ba, ko? Da biri muka yi faɗa, Nasir ya faɗa yana washe baki. Biri kuma? Nasir ya ce, ai da yake akwai shi a gidan nan, to shine ina masa wasa ya kushe ni Isra ma haka. Wow, gaskiya wallahi har kun sa na fasa tafiya saboda wallahi ina son biri dama. Wayyo Allah, dan girman Allah ki tafi kawai, gobe zan kawo miki shi. A'a, ni dai ina son ganin shi wallahi. A'a, na sa an kashe shi. What? Kisa fa, akan me? Saboda ya ji mana ciwo har haka, sai na lura gaba zai iya ɗaukar raima. Amma ko wannan biri sai ka ce ba ɗan Najeriya ba? A'a, ɗan Boko Haram ne. Au, dama dabbobi ma suna zama ‘yan ta'adda? Ai, kaga, don Allah ka bar ta tafi dare yana yi, kuma kaga taxi za ta shiga. Allah ya kai ki lafiya sista. Cewan Yusra da ke tahowa don ta tura DJ. Au, kin ga mafa na manta anti, ashe baba Habu ya tafi. Yanzu to ya zan yi ni DJ? Ta faɗa tana rike haɓa. Akwai abin yi, kawai kin ga, bari in ɗauko miki kuɗi sai ki shiga taxi tunda baki zo da su ba. A'a, bar su kawai ina da su a jakata, za su ishe ni har zuwa gida. To a gaida su dadi, za su ji ta ce sanar ta yi ƙoƙarin fita. Tana fita kuwa Yusra ta rufe ƙofar ta da sauƙi ajiyan zuciya, haka shi ma Nasir ɗin. Bakin gate ta nufa wurin mai gadin gidan, ta samu wuri ta zauna, suka shiga yin hira kamar sun san juna tun can. Gumi ba ta haɗu da anka, nan kayan zance ya haɗu, suka yi ta zubawa. Kafin daga baya ta ji ƙarar mota a waje. Ko da suka leƙa baba Habu ne ta gani da kayanta a cikin akwati. Musa mai gadi ne ya karɓi kayan nata, ta ce masa ya tafi kawai. Nan ya juya ya yi musu sai da safe.
Ganin dare yayi ne saka ta miƙewa tare da faɗin. To baban Musa zan shiga ciki sai da safe ko? To Hajiya mu kwana lafiya. Allah ya sa ta faɗa tare janyo turolinta. Har ta nufi faɗin su Yusra sai kuma ta fasa ta tsaya. Ta ɗan yi jim kafin ta juya akalanta zuwa faɗin su Habib. Tana zuwa ta shiga nokin a hankali. A daidai lokacin suna zaune suna hira tare da ɗan kallo. Jin ana buga ƙofa ne saka shi faɗin. Waye? A hankali. Shiro ta yi sai da ya ƙara maimaita kafin ta ce. Ni ce. Jin muryar mace ya sa Sajiya saurin miƙewa ta rufe ƙofar tana faɗin. Ke cewa? Khadija. Bude ƙofar ta yi suka ido hudu da DJ. Inda gaban Sajida ya yanke ya faɗi. Saboda ganin DJ ta yi da wani ɗirkeken jaka. Lafiya? Ta tambaye ta cikin haɗe rai. Kallon ta DJ ta yi ganin yana ta yi mata tambayar. Ya saka ta ita ma haɗe rai kafin ta ce. Lafiya mana. Ta ƙarasa magana tana kutsa kai cikin falon. Sai yanzu ya ɗago ya dube su. Shi ma ganin DJ jaka ya saka shi mamaki tare da faɗin. Ke, lafiya na ganki da jaka haka kamar mai shirin barin gari? Guri ta samu ta zauna tare da faɗin. Lafiya lau wallahi. Na ɗauka dadi ya kira ka a yayi maka bayani. Ai shi ne ya ce in zauna in yi kwana 2 a nan. Na ma shirya zan tafi sai gashi ya aiko min da kayana. To da zan je faɗin ya Nasir ne sai na ga kai ne babba. Kada ka ga ban kyauta ba, gara in zauna a nan ko? Haka ne. Tunda ya ce haka bai ƙara faɗin komai ba illa juyawa da yi. Ya kalli Sajida da ke tsaye ƙiƙam ta zuba masa idanu. Mai da kallon sa yayi ga TV, ita ma Sajidan ganin haka ya saka ta samu wuri ta zauna ɗan nesa da shi. Sun jima a haka banda ƙaran TV babu abin da kake ji a falon. Ita ko DJ duk jikinta ciwo yake mata. Gashi tana jin yunwa, ga bacci da fara ji. Gyaran murya ta yi kafin ta ce, yaya, na ce ba? Kallon ta ya juya yi, jinyar take son yin magana da shi. Lalle ma yarinyar nan ya faɗa a ran shi. Ita koko a jikinta, ta ce, wai azumi kuke yi ne a gidan nan? Cikin rashin fahimtar maganar ta ya ce, kamar ya, ban gane me yake nufi ba, na farilla ko me? A'a, na dare dai nake nufi. Na gane ko ruwa ba a bani ba, ga yunwa da nake ji kamar hanjina zai tsinke. To na ga kar in yi nauyin baki, tunda ni bana azumin, gari in maganto kar in cuci kaina. Bin ta yayi da kallo, wani ta rasa ko na meye ne. Shi kansa ya kasa tantancewa. Ko kala bai ce ba, ta ga ya miƙe, ta da ɗaukan wayan sa ya nufi ɗakinsa. Ganin hakan da ya ne ya saka ta faɗin. To ko masauki ne a tausaya a bani ko? Tunda abinci ba zai samu ba, na so gidan economic masu auna ci da ciyar da wani. Rasa me zai ce yayi wa yarinyar? Yarinya sai ka ce irin kurege? Shi san baya son yawan magana bare wasa. Don haka cikin haɗe rai ya ce, ki tambayi matan gidan mana, ai ita ce da gidan. Yana gama faɗan haka ya shige wasu ɗaki. Sajiya ta tsaya kallon ikon Allah tare da nazari. Inda daga ƙarshe ta ji daɗin yadda Habib ɗin ya yi. Sannan ta saki ranta tare da faɗin. Oh Khadija baki abun magana daga jan haƙuri. Tashi mu je nuna miki inda zaki sauka. Oke ta faɗa tare da miƙewa. Ɗakin ta ɗayan ta kai ta inda ta ce mata ta zauna bari ta kawo mata abinci. A'a, ai ni a gidan nan na fi ƙarfin a kawo min. Ki ce dai in tashi in ɗibar wa kaina kawai in hidimta wa kaina. Kada ki zo in ga laifinki. Kin san Hausawa sun ce, mu dangin miji ba ya iya mana. Kallanta Sajida ta yi tare da nazarin yarinyar. Wannan yarinyar fitinanniya ce ta ƙarshe, amma zan yi maganinki ta faɗa a ranta. To masu sauraro a nan zan dakata. Sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Yau ina ɗan yin mura nema kaɗan amma dai gashi nan na samu na kawo muku shi. Sai ku yi haƙuri da wannan. Na gode sosai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da tattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.